hakika tabi idan aka so aka ji ka duniya za ta malabi daga na wata yarinya kyakkyawa ta nufa hanyar rabi daga dan kalle ni shauki ta saka ni na faɗa maka malam har da bandi za ta saka ni bala'i kai na ga na jurewa na faɗa mata ƴan mata sanninki bako ne ni daga nesa na baka kice mini na dame ki wani kallon kauna ne da kike min da murmushin bakinki sai ta ce sannunka to mu je raka ka sai ta bani masauki har da mura mai sanyi ta mun daɗi baban da ya ce mata ke yarinya shin wane ne wannan sai ta ce bako ne ma ba shi da kowa ma a garin nan sai ce Allah sarki dan nan bai ka zoyi ne a garin nan da wannan ma ne baba sannan kuma ni ban iya ba sai ce ba komai zan koya ma haula ki je kira ka shi shakuwa ta kai shakuwa ni da haule kullum muna nan tare ko da aikata akai sai ta ce da ni sai mun tafi tare wata rana sai ka kira a waya ta ne saurare abu ne ikira ne ke mini bayani an koma makaranta inda hutun ya kare wani ta kalle na damuwa sai ta ce wai me ke faruwa sai na ɗan yi shiru ina nazari dan ba na so ta yi damuwa sai na yanke hukuncin in sanar makaranta zan komawa ba da ɗaiwa zan ba domin na saba da irin kulawar da kike mina wala ta autar baba na jawo lati ta yi fushi ita dai bata san wannan zancen ba na daren rashin da hankali amma bata gane hakan ba ta jawo lati ta raɗo kayan ta ce ba ta zauna ba dole sai ta bi ni kuma har ta riƙo ni wai ta saba da ni rashin na gare ta ba ta jure ba yana shawo kan ta wala ta asali sannu ta yoyar jewa an nema ta alƙawarin in na je tabbas zan komowa ta tsaya in siya miki fila shawarma in na tashi tawowa mu je raka ka Allah ya tsare ka idan ka je gidan ka faɗa masa wala tana gaida su